ka daɗe kana jin kalmar digital marketing, kana son koyar digital marketing amma rashin kuɗi ko rashin kwamfuta ya hana ka, ko a'a rashin cikakken malamin da zai koya ma ne shine abin da ya dakatar da kai daga digital marketing. To tsaya, in dai waɗannan su ne dalilan ka, dan uwa baka da dalili, domin ka a yanzu nan matsalar ka ta kawo da ikon Allah. To daga tagati karkashin update global marketing da haɗin gwiwa da webit media mun shirya tsaf domin mu koya wa Hausawa mutanen mu 'yan arewa yadda ake kasuwanci yanar gizo-gizo na tsawon kwana 14 kyauta ba tare da ko sisin gabo ba. Wow, it is not amazing. Wannan babbar dama ce gari ka dan uwa. Abubuwan da zamu gudanar koyar a cikin wannan abubuwa ne kamar haka. Na ɗaya, menene digital marketing, ya yake, ya tsare-tsaren sa yake, me ma shi kansa digital marketing din a Hausance da Turanci saboda samun ganewa. Abu na biyu, yaya ake fara digital marketing, saboda abu ne a fili muna jin ana faɗa digital marketing amma mu san ya ake yi ba, ta ina za a fara ba. Sai dai mu ta ganin mutane suna pretending suna samun kuɗi a digital marketing, ba sa so su nuna mana, mu kuma ba ma so mu ba da hankalinmu domin mu koya. To yau matsalar nan za ta kawo in Allah ya da karkashin update global marketing. Abu na uku, ta yaya ake kirkirar website domin kasuwanci. Sanin kanku ne dukkan digital marketing baya taɓa yiwuwa sai da social media tare da kuma website. So ya ake kirkirar wannan website din, za mu nuna dalla tun daga farko har zuwa ƙarshe yadda kowa zai zama expert, zai zama pro a ɓangaren design na website. Sannan yaya ake kirkirar WordPress website a kyauta ba tare da ko sisi ba. Wannan babban matsala ce da take damun newbies ko beginners a digital marketing, saboda za ka ga mutum yana da zeal, yana da bukata, yana da so ya koyi abu, so amma rashin kuɗi ya dakatar da shi. Maintain din website ba karamin abu bane ba, a least da 50,000 60,000 za ta iya tafiya kuma a ce baka fara ainihin din komai ba, wanda kuɗin ba kowa ne zai iya afford din wayannan kuɗaɗen ba. To in Allah ya yarda za mu koya muku yadda za ku kirkiri website na WordPress tun daga farko har ƙarshe, tun daga domain hosting da komai a kyauta ba tare da kasa ko sisin gaba cikin website din. Za ka kirkiri website ɗinka a kyauta insha Allah. Sannan abu na hudu, za mu koya muku yadda ake amfani da social media wajen sayar da kayan kasuwanci. Sannan kanku ne ma da social media ba karamin aiki bane ba, inda wasu daga cikin majority din muna amfani da social media ne kawai gudun surutu, a faɗa mu faɗa, inda wasu mu ma har har rigima suke da sauran abubuwan da ba su da amfani. Bayan wannan social media din da kake gani tana da zarra da izzar da za ta iya kama maƙudan kuɗaɗen da kai kanka baka taba tsammani ba. To in Allah ya yarda za mu koya muku yadda za ka juya da social media ɗinka ta koma sales panel ta dinga kama kuɗi ba tare da kayi tsammani ba. Sannan abu na biyun ƙarshe, za mu koya muku yadda ake ba da Facebook areas. Wannan abu ne mafi muhimmanci, Facebook areas, saboda ko affiliate marketing ka karɓo ko kuma kayan kari, dole kana buƙatar massive viewers da likers domin ka samu sales a ciki. At least kana buƙatar views 2,000 3,000 kafin ka samu sale 1 2 3 4 5 a ciki. To normal posting ɗin da kake yi da normal reaching ɗin da posting ɗin kake ba zai ishe ka samu wannan sales ɗin ba. So amma through Facebook areas, in the less amount of money za ka iya samun sales aƙalla guda 10 ko 15 a rana. Ni shaida ne, idan na saki Facebook areas at least kafin yamma ina samun conversion ya kai guda 10 ko 15, kuma budget ɗina baya wuce 10,000 ne a sati. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, za mu koya shi insha Allah. Sai abu na ƙarshe, yanayin strategy ɗin da ake ba wa Facebook talla da shi wanda ke saurin kawo massive sales. Kun san akwai strategies da dama wanda ake ba Facebook talla da su. Abu ne na sai ka ɗan nutsu ka sani kuma ka gane, in ba haka ba za ka ringa ba da tallanka yana zama zero conversion. Allah ya kiyaye, zero conversion, Allah ya kiyaye. So in Allah ya da za mu koya muku yadda za ku yi wannan abin shi ba. Dukkanin dai waɗannan abubuwan za su zo muku ƙarƙashin channel ɗinmu ta Update Global Hausa. Haɗin gwiwa da uwar kamfani wato Webit Media Pro da suke a Alchemy Delta.
mun gode. So idan wannan ne farkon zuwan ka fara ganin wannan introductory part video din namu, so ka daure ka je ka yi subscribing, ka danna liking domin bidiyon nan yayi yawo wasu masu samu domin su mori abin da zamu yi. Akwai link a ƙarƙashin wannan bidiyo din namu, za ku iya danna shi domin samun sauran resource material da kuke bukata domin gudanar da wannan lesson din. Mun gode sai kun ji.